Assalamu alaikum. Ha, ta cijo, timina. Da na ganka ka zauna ka yi jin mu. Me ya faru ne? Na zo maka da labari mai daɗi. Ka zo min da labari mai daɗi ko za ka saka ni a cikin rigima. Rigima kuma? Yarinya ta zo yanzu tana nema ta inda ta shiga ba ta nan take fitowa ba, kamar ta zabga min mali ina zauna kan kujerar nan. Wace yarinya ce wannan? Yarinya mana da kuka yi magana za ka ba ta gida ko ɗaki ka karɓi kuɗinta, kuma ni ba ka yi min bayani ba. Oh, wannan yar bokon nan? Ita ba. Da ƴan jakarta yadda ka san za ta tashi sama, ga ta ƴan tsul da ita haka, sai tsabar rashin kunya. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Yanzu ya za a yi? Wai gaya maka sai na karɓi kuɗinta? Kai tsakaninka da Allah ba ka karɓi To ai ina ka yi menene ma? ai na zata ba za ta gaya maka ba, wallahi kuɗin ka san me, ai ka san matsaloli ai. Na yi awon gaba da su. Kuma dama yanzu abinda dama na so in zo maka bayani a kansa. Wayansu mutane ne suka same ni su ma, amma muka yi agreement da su. An na karɓi kaban alƙalami. Dan ca ne musu ma 50,000 za su ba. Kuma wallahi ina karɓar 50,000 ɗin nan ban tsaya ko ina ba. Bari ma ka gani. Sai da na je in gaya maka, ka san ta waje na, in ma sai da na je ne settling ɗinta. Wallahi in gaya maka ga abin da ya rage da wuce 20,000 da wani abu ba. Kayan nama baya kashe kura mutumina. Kaga envelope ɗinsu fa. Alamun mutanen nan manya, mutanen gwamnati ne ba. Gaya maka. Yanzu ya za a yi da wannan yarinya. Ita wannan magana ta domin Allah kuɗi yanzu ba za su fita ba. To ya za a yi maganar ɗaki? Ɗaki sai dai fa a sola ta. A ba za a so ta. Ni ina da ɗaki. Kana da su? Ina da su. Amma fa babu kuɗi a ƙasa. To ai tun da ka ga gidana ne ni ba na wani ba ne, sai mu warware. Ai akwai ta hanyar da zan bin kwanci kuɗi na ni abunka. Allah ko mutum. Allah. Wai a guri na ni ba ita ba? Ai ka san wannan ni ba ruwana da wannan irin Ka san ni da kai ba kar ta san kar. Kuma yanzu ka zo kuma yanzu ni babu ruwana da irin wannan tsarin abin da ka sani. Amma dai yanzu zan yi ba na so a ci mutuncin ka. Kana ganin za ta iya cin mutunci na? Kwarai da gaske. Dan idan ta a tsaye yake kamar na shahu Allah wannan. Saboda haka yanzu ka je ka same ta, in ka same ta ka to ku je wannan gidan, ku je ka nuna mata ɗaki in yayi ke hube ba, ka tafi ɗaya gidan kawai ka nuna mata shi. Ni ma warware da kai sauri kar ta dawo. Abin da za a yi sai dai bara dai zan biya ta wajen mutuniyar ta. Amma sai ka ɗan rage mun wani abu a cikin wannan. A wajen ai muna tare ai zan zo za mu haɗe. Kaka damu bara in je dai in dawo tukun. Ka san wannan gidan da aka yi ciniki wallahi an sayar an sallama, idan baka bayar ba duk abin da ya zo na percentage baka da shi.